Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyon. Kamar yadda ka gani a hannun title ɗin bidiyon na yi ne domin ka shigo wannan bidiyon sannan ne maka godiya. Idan ka ga wannan title ɗin haka shigo to na tabbata kana bibiye da mu a challenge ɗin da muka yi na sati guda. Kamar yau ne ranar Talata na yi saka challenge cewa kullum zan ringa sakin bidiyo idan na yi fashin kwana guda. Duk wanda ya tuna min ko kuma duk wanda ya notice na yi fashi to kenan yana bibiyan mu a channel ɗin nan zai samu kyautar naira 5,000. To alhamdulillahi ba da iyawata ba da kokari ba, Allah ubangiji ya taimake ni. Yau sati guda kullum ina uploading video. To yau ba wani abu zan koyar ba, amma dai akwai ba hanyar samun kuɗi zan koyar ba, amma akwai abubuwan darasi da na koya a cikin wannan tafiya. To shine zan so na sharing, so na ma'ana na faɗa kuma ko za ku amfana abubuwan da kuke na rayuwa. Abu na farko da na lura da shi shine akwai consistency, ma'ana dagewa da juriya da yin abu yau da gobe shi yake kawo nasara, shi yake kawo sakamako. Na kasance da idan ina yin video ina ɗan rarrabawa ne, misali yau na yi gobe ba yau na yi, ko kuma ina da bidiyon to amma ma sai na yi recording bidiyon, editing da uploading shine zai taimun wahala. Shine kusan sati biyu ban yi uploading video ba, kuma already akwai bidiyon saboda na riga na yi recording in shi. To amma kuma da na saka wani target ga abin da nake so na achieving, gashi alhamdulillah na yi. Wata rana za ku ga sai kusan karfe 12 saura kafin washegar ranar ta shiga za ku ga na yi uploading video. A wannan lokacin ne zan tuna kai ban yi kaza ba fa, a lokacin zan yi recording bidiyon, idan ban ba na editing sannan kuma na yi uploading da sauri saboda kada lokacin ya. To abin lura na farko shine duk abin da za ka yi ka dage, ko me kake yi, ba YouTube ko me kake yi ka zama na cewa kullum kana yi consistency, ma'ana dagewa, juriya, yau da gobe. To shine yake kawo nasara, shine yake kawo sakamako. Sannan a wannan kwanakin da na yi na ga alhamdulillah akwai improvement, ma'ana an samu ci gaba na gurin subscribers inda aka ƙara samu sosai. Sannan kuma masu bibiyar channel ɗin nan su ma da muke yau da gobe, su ma kuma suke bibiya yau da gobe, sun fara fahimta abubuwa da dama inda da ba haka bane ba. To insha Allah a wannan channel din zamu ringa kawowa. Sannan kamar yadda na yi alƙawari, da zarar mun gama nan da wani satin zamu yi live video, zamu yi sharing abubuwa da dama, sannan da tambayoyin da kuke da su sai mu amsa tambayoyin, sannan kuma da abubuwan da kuke so a ringa kawowa irin su kuke so ku gani, insha Allah duka zamu ringa kawowa. Kai kokari idan baka yi subscribing ba, idan wannan ne ya kasance farkon ziyartar ko na channel din ba za ka gane komai ba, ka bi videos guda 7 na baya, insha Allah idan kai za ka fahimci me muke yi, sannan kuma za ka koyi duk abubuwan da muka koyar insha Allah. Kai mana sharing sannan kai like. Assalamu alaikum, nagode.